Duk hausata amma hausar Sokotanci tahi. Ina unhwanan a ce ga ka Bahaushe ga na Bahaushiya amma ine maka Hausa kana bi da fassarar Hausar da na kai ma. Sunana fauziyya Abdullahi Jantulu, 'yar asalin jihar Kebbi ta, mazauniya Sokoto. Babana dan asalin jihar Kebbi na, mamata kuma 'yar asalin jihar Sokoto ta shiyar dan hili. A cikin jihohin Najeriya, jihar Sokoto ta daban ce. Al'ummar cikin ta ma na daban ne, ilimin su ma na daban ne, mu'amalar su ma ta daban ce, karamcin su ma na daban ne, mutuntakar su ma ta daban ce. Ni na fara waƙen baka ne lokacin da na fahimci cewa na iya magana. In na yi magana sai Hausawa suna tambaya ta ga su Hausa amma sai su ce ban gane abin da kika nufi ba. Lokaci zuwa lokaci kuma na fahimci cewa na iya karin magana, sai na fara tunani bari in fara yin waƙen baka ga wata jiha ko kuma masarauta in gani shin zan iya yi ko kuma a'a. So da haka nan har na fara yi. Waƙen baka na farko da na fara yi akan jihar Sokoto na rubuta ne, amma daga baya mafi akasari yakan zo min ne kawai in yi ba tare da na yi rubutu ba. Waƙar da na fi so kuma na fi jin daɗin ta bai wuce ta masarautar Argungu ba, saboda kusan ita ce bakan da miyata. So ai dama duk dan kwarai da gidan uba ya tinƙaho, kuma kyawun dan kwarai ya gadi uba ne. Ina bugun gaba ina tinƙaho tare da yin alfaharin zama na baka ba. Ni ba Argunga ce kuma ba ara cikakkiyar yar jihar Kebbi. Jihar Kebbi kai ko daga jin suna ka san namu ba irin nasu bane. Babban goro sai magogin karfe, babbar shanuwa cikin dambulla, babban gari ai na manyan mutane ne. Ina son yin garuruwa ko jihohi waƙen baka ne saboda in ba da gudunmuwa cikin al'aduna da kuma yarena. Duba da mafi akasarin masu yin waƙen baka sukan surka da 'yan siyasa da dai sauransu. So na ga ta yaya ne zan iya ba da gudunmuwa da al'aduna da kuma yarena, sai na ga in ina son kowa ya kalla kuma kowa ya saurara, in na yi ma jiha to dukkanin 'yan jiha da suke wannan jiha za su kalla, 'yan wata jiha kuma za su so su ji tarihin jihar da ba tasu ba. So da haka na yi shawarar cewa bari in yi ma jihohi domin ƙara yaɗuwar al'amarina. Ana yin ƙorafi sosai musamman Kanawa da wanda suna yin muhawarar cewa Kananci shine ainihin Hausa. So gaskiya ni Sokotanci bai bani wahala. Duk sadda na ga dama ina yin Sokotanci kuma sadda na ga dama ina yin Kananci. In sun yi ƙorafi ki yi Hausa ba Hausa kika yi ba Sokotanci na kika yi, kina yin wani yare, in ce musu a'a Sokotanci shi ya ainihin Hausa ba Kananci ba. Ilhan Islam ta zama kamar madubi a gare ni. Ina yawan kallon waƙoƙin bakanta kuma ina sauraron ta. So da farko ma na ɗauko hannunta amma daga baya na ce to why not, in mutane da dama za